mutane da dama ne ke ta tambayar cewa babban dalilin da yasa Tinubu ya shiga rikicin Niger ko kuma me yasa ma Tinubu ya fada cikin rikicin Niger a kokarin sa wato a matsayin sa na shugaban Najeriya. Wasu na ganin cewa shigar ta sa tamkar tsokanar fada ne ko kuma hada Najeriya da Niger ne tsakanin sa da ECOWAS. Za a iya cewa wato kamar yadda aka bashi wancan shugabanci na ECOWAS wato bai da alaka da za a iya cewa dole sai Najeriya ta shiga a hasashen wasu. Sai dai kuma akwai abubuwa na musamman da ya kamata a ce kun sani dangane da wancan shugabanci na ECOWAS da aka ba Ashwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora suke zuwa a gare ku cikin sauki. Mutane da dama na ta tafka muhawara dangane da shigar shugaba wato Ashwaju Bola Ahmed Tinubu kan rikicin Niger. To kasancewa dai wato za a iya cewa ƙasar Najeriya kusan ita ce uwa a Afirka, wato ta kasance dukan wanda ya hau wani mulki a wannan ƙasa yakan shugabanci waccan kungiya ta ECOWAS. Yawancin kasashen da wasu suka shugabanci ECOWAS din ba su da dama. A Afirka akwai shugabanni da dama da suka shugabanci wannan kungiya ta ECOWAS, sai dai kuma za a iya cewa daidai gabar da wani rikici ya barke tsakanin Najeriya wato wasu kasashe ko kuma a ce tsakanin wato ECOWAS da kuma ƙasar jamhuriyar Niger, a daidai gabar da sojoji suka kifar a wannan shekara za a iya cewa aka samu sabani tsakanin Niger wato da kuma sojoji da kuma shugaba Muhammad Bazoum ko kuma da gwamnatin farar hula. A lokacin da aka kifar da wannan gwamnati sai aka ji Ashwaju Bola Ahmed Tinubu ya zaki akan wannan al'amari. Mutane da dama dai na ganin laifin sa kasancewar ana ganin Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya ake da Niger. Bai kamata a ce shugaban da ya fito daga Najeriya ba na kokarin yakar ƙasar Niger. Wannan dai shine babban kalubalen da Ashwaju Bola Ahmed Tinubu ya fara fuskanta karan farko, wanda za a iya cewa ya ja masa bakin jini kwarai da gaske. A lokacin da wato wannan al'amari ke faruwa wato 'yan Niger da 'yan Najeriya tamkar ɗaya ne, kuma 'yan mutanen arewacin Najeriya suna ganin tabbas aka taɓa wato Niger wato su ma fa abin ya shafe su. A shi kuma wancan lokaci Ashwaju Bola Ahmed Tinubu ya nemi tallafin gaggawa daga majalisar ƙasar wato domin ta sahale masa a tura sojoji wato zuwa ƙasar ta Niger domin dai dakile yunkurin sojojin suka kifar da gwamnatin ta Bazoum. A take kuma 'yan majalisa suka ki amincewa da wancan kuduri na Ashwaju Bola Ahmed Tinubu. Mutane da dama sun dinga zagin sa, wanda har a ƙasar ta Niger ma an yi zanga-zanga wato ta nuna kin jinin wato Najeriya da shi kansa shugaba Ahmed Tinubu. Sai dai daga baya mutanen Niger din sun fara fahimtar cewa ba wai mutanen Najeriya ne ke burin a yaki kasar ta Niger ba, a'a wancan shugabanci da kungiyar ECOWAS ta bawa Ashwaju Bola Ahmed Tinubu yasa yake zazzakewa kuma yake ganin dole ya motsa kada a ce ya kasa.